DJ Adams Remix naka na taɓa ni. Inda zita ce za ta ba wa makiya kunya. Indai wannan ce ni na san tana da tarbiyya. Ba ta sai kumi ba ta kulma jittana ayya. Ni dai jittana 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 na. Ni dai jittana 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 na. To kai kuma wani ne Indai kin shigo bangare na kin sace raina. Ni dai shidda kin yi rugurgu kin yi daga da ban kwata kaina. Ina ma iyawa tana iyawa, ina ma rarrabewa tana rarrabewa. Wayo jidana ki amsan kirana. Hello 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 jida. Albishirin ki jidana anan kina da tilin kauna. Kina da so kina da bege ga abar yabo na yi gaman rabu. Ni na yi imani Allah ne wa ni kyautar jidana. Da gani nan zuwa gida zan zo gare ke tanadi min na mai gida mai walwala mai fara'a sanin ya kamata tafiyar kina cikin gida takin ke jita jita jamilu to da jamilu ma na jita ne uwar gida. Zafafan wawuri, zafafan sauti daga taskar DJ Adams mai annabi da ke garin Kurawa. Hello my guys, and please subscribing on YouTube channel DJ Adams mai annabi TV.